AP Zone TV. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da mun ɗora. Gaji, kin ga kayan abincin nan. Kin ga dai mun cinye sati guda tana gida. Da ƙaƙani gayi muka cinye sati nan kuka samu kwata kofa. To saboda haka yanzu mutanen nan sun ba mu kwana ɗaya rak. Wuni ɗaya mun je mun ɗan yi ɗan dabaru kuma sun ce mu koma gida sati biyu tun ramu a cikin gida. Saboda haka ga taliya, ga makaroni da ƴan magi da ƴan mai a ciki sannan ga shinkafa kwano uku. Saboda haka ɗan gidan da ba suke ɗan dabaru mu lallaba su kai mu sati biyu wa'annan kayan abinci inda daga ne sake daga ne sake iya wa'annan kayan abincin ba ka ganin su ɗan kaɗan ne ka ce shinkafa ko kwano shi ne zai kai mu har sati biyu daga ne sake ko ɗan gwangwani kaɗan nake dafa dai ba zai kai mu sati biyu ba dai ka san sai mun dafa kusan gwangwani nawa ki sa albarka gaji gwangwani ɗaya ma ishe mu nawa ne ni ba auki ba dama ke ci kike ɗan ci saboda haka taliyar nan ko irga take tsilan kwaya goma take jemawa sai kara shinkafan auki da kuma yan dabaru a ciki ya je sun yi kaɗan cin kwasa albarka cin abinci kai idan mai gida kayan abinci duk an ta ce aikin Allah ya samu albarka cin kwasa albarka abincin nan gaji haba gaji sai ka ce Allah sanya alkhairi Allah sa albarka cikin sa idan suka kare ana zama mu haka ne sai mu shiga makota ba ta dan karamar murya duk kusa da wani jawo ne to ni dai zan yi amfani da shi duk abin da ya sauka shi ke to banda anan bazaranci kuma banda anan bazaranci taliyan nan ko kwaya goma aka dinga irgawa waye Mu ne ya mace san an ci zarar zakka gida za na zo waye Allah sama su zakka Allah sama su kawo zakka ne kai kan mutum da gidan ubansa nan ta ki dole nan ka zo asalinka ka zo na kwana tattare kai wani kaka ne baba ai can ma hakuri tai da ni wai za a yi lokin na ce to tun da za a yi lokin kwari a yi lokin da ni a gidan ubana waye kuma kai daga ina yawa ba na wuni lafiya kawai na kicin ya nuna alama Dariya ta isi kafa ta kwana biyu la ilaha illa sati biyu kai ka bace la ilaha illa kai wallahi wannan sai an killace ka a bana nan NCDC wallahi sai an killace ka kai ka bace yanzu nan mun soka Kano yanzu nan mun soka sai na kake ne ganka haka da kakanka ka san gari kuma a kuma wallahi daga Lagos ne mun zo wallahi daga Lagos to wace hanya ka biyo ka zo nan gari wallahi ne mun zo daga Lagos mun biyo hanya kuma har ka zo lafiya kala shike ai daga lake so shike ami ruka yaye wani ne tana mana tambaya Assalamu alaikum waye mu ne daga Ibadan wa wallahi dan Yorubawa ne dole ka bude baba aina anan mana dole ka koma ugere ka koma can ka sani ba da wallahi ba zan bude ba ba za ka bude ba kai na dan da Allah ka tuce ni kai wani ba an ce an ma toshe buran an toshe mu shigan gari ba ne kai ina ka shigo garin nan ma tukunna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi ba zan bude ba ka koma babu masala ba zan bude ba na gane muryarsa dan gidan yar biyar nan ce ba zan bude ba na gane muryarka to sai na aure a shaga mu wallahi ba zan bude ba
da Allah. Mun kwankwasa buwan ki budewa. Ai hanya Allah yana da yawa. In ba bude ta kofa ba, akwai hanya ta sama, sai mu duro ta sama. Ina baba yake? Ina kallon ka. Ba na kaunar zuwan ka ne. Amma baba du Allah kina ji muna bude kofa, muna kwankwasa kofa ba za ki bude ba. Ba na kaunar zuwan ka ne. In ba ta kaunar mu ai Allah kana kaunar mu. Sati biyu ne gida kulle. Sati biyu. Ba na kaunar zuwan ka. Komawa za ka yi. Wallahi ba za mu koma ba. Nan gidan babanmu ne. Nan gidan babanmu ne dole a bar mu mu siga mun ya bunda muna so. Ka tawo daga shaka ma an kai maka cin wake da biredi. Wallahi ba zan iya ka ba. Babu masala tunda dai mun riga mun zo shikenan. Ka shigo nan. Ka shigo nan.